za ku saurari shirinmu na darasi mai suna Saƙon waya. Daga ni mai gabatarwa Ibrahim Sa'id Ibrahim. Akwai wani saurayi mai suna Nasiru. Nasiru yaro ne mai hankali, amma yana da wata matsala guda ɗaya. Yana yawan daukar shawarar banza daga abokai marasa kishin rayuwa. Mahaifiyarsa kullum tana gaya masa, Nasiru, rayuwa ba wasa ba ce. Abokin kirki shine madudin rayuwa. Amma duk lokacin da mahaifiyarsa ta yi masa nasiha, sai ya ce, Haba mama, ni fa na san abin da nake yi. Nasiru yana da wani aboki mai suna Bello. Bello mutum ne mai son yawon banza, rashin gaskiya da san abin duniya cikin sauki. Duk inda Bello yake, Nasiru sai ya bi shi ba tare da tunani ba. Wata rana Bello ya zo ya ce masa, Nasiru, me yasa kake wahalar neman halal? Akwai hanya mai sauki ta samun kudi cikin dare daya. Nasiru ya tambaye shi, wace hanya ce? Sai Bello ya ce, za mu yi wa wani mutum ƙarya ta waya, mu yaudare shi ya turo mana kudi. Nasiru ya yi don shiru, zuciyarsa ta motsa, ya tuna da kalaman mahaifiyarsa. Amma saboda son kudi da tsoron kada Bello ya raina shi, sai ya amince. Da daddare suka shirya komai. Bello ya ba Nasiru waya, ya ce masa shi ne zai yi magana saboda muryarsa tana da natsuwa. Hannun Nasiru na rawa, amma ya daure ya kira lambar. Da aka dada wayar, sai ya fara magana cikin dabara. Amma kafin ya ƙarasa, sai ya ji muryar mutumin a ɗaya ɓangaren tana cewa, Nasiru, kai ne? Jikinsa ya yi sanyi. Mutumin da suka kira ba wani bane face Malam Kabiru, tsohon malaminsu na makaranta, mutumin da ya taba taimakonsa lokacin da ya rasa kudin makaranta. Malam Kabiru ya sake cewa cikin sanyin murya, kai ne ko ba kai bane, amma ka sani, duk wanda ya ci amanar gaskiya rana ta yaje kunyata kansa. Nan take zuciyar Nasiru ta karye, hawaye suka cika masa ido. Ya kashe wayar da sauri, ya zauna yana kuka. Bello ya ce, me ya same ka? Me yasa ka kase? Amma Nasiru ya miƙe tsaye ya ce, na gaji da bin hanyar banza, na gaji da yaudarar kaina, kuɗin da ba na halal ba sa yin albarka. Bello ya yi dariya ya ce, to ka zama malami kenan? Sai Nasiru ya ce, idan zama na gari zai sa a ce ni malami ne, to gwamman zama hakan. A daren nan bai iya barci ba. Da safe ya je gidan Malam Kabiru da kansa, ya durkusa ya nemi gafara. Malam Kabiru ya dube shi cikin tausayi ya ce, na fi ka farin ciki ba don ka zo ka nemi gafara ba, sai don ka gane kuskurenka kafin rayuwa ta hukunta ka. Daga wannan rana, Nasiru ya rabu da abokan banza, ya fara ƙaramin sana'a da kudin halal. A hankali rayuwarsa ta canza, duk da wahala, sai ya fara samun mutunci da kwanciyar hankali. Bayan shekaru, Nasiru ya zama mutum abin koyi a garin, kuma duk lokacin da yake wa matasa nasiha, sai ya ce, abin da ya kusan lalata rayuwata ba talauci ba ne, mummunan zabin aboki ne. Darasi daga cikin labarin. Aboki na gari yana gina rayuwa, mugun aboki yana rusata. Duk wanda kake yawan zama da shi yana da tasiri a rayuwarka. Kudin haram ba sa yin albarka. Nasiha ta iyaye tana da amfani sosai. Iyaye su kan ga abin da yara ba sa gani ba. Gyara kuskure da wari alheri ne. Mutum mai hankali shine wanda idan ya gane kuskure sai ya dawo hanya. Saƙon fadakarwa ga masu sauraro. Kada ka bari son abin duniya ya sa ka rasa mutuncinka. Ka zabi abokin nagari, ka rike gaskiya, domin rayuwa tana saka wa kowa gwargwadon abin da ya shuka.